Wannan ne zai zama bidiyon mu na ƙarshe a menu bar, inda za mu shiga bayanin text da kuma window. Za mu tsallake tools da kuma help ɗin nan saboda wannan wasu settings ne, canje-canje ne da ake yi a CorelDraw, wanda ya fara amfani da CorelDraw bai buƙatar su a yanzu. Da wasu a cikin nan na yi bayanin su a farkon bidiyon da ne na introduction to CorelDraw. Za ku iya duba shi a YouTube channel ɗin. Amma ina sa ran duk wanda ke kallon wannan bidiyon yanzu ya riga ya kalla wancan, saboda shine bidiyo na farko da na fara akan CorelDraw X3. Wayannan duk misalai ne da muka yi a bidiyoyin baya. Ina jin ba laifi idan mun goge su gaba daya. Select all object ko Ctrl A, sai ka danna delete a keyboard ɗinka, sai mu zawo mu zoom in ya pejin mu inda muke aiki. Muna da text, kafin mu amfani da wannan sai muna da rubutu. Misali wannan kenan, na yi rubutu ne domin na yi mana misali. Bari na yi duplicating. Na ce in za a yi duplicating, idan ka ja ƙasa sai ka yi right click, dannawa da hannun da ɓangaren dama kenan. Bari in canza wannan ya dawo paragraph. Wannan ana kiran shi artistic text, wannan kuma ana kiran shi paragraph text. Bambancin wannan da wannan shine, shi wannan paragraph text ɗin rubutu ne a haɗe, wato tun daga fara rubutun nan kana ta yin shi ne gaba ɗaya. Shi bambancin wannan shine, wannan na saman daban, na ƙasan nan ma daban, shi ma ɗayan na ƙasan daban. Yanzu misali idan na ja wannan hannun na matse shi nan, rubutun na nan komai da na rubuta, amma ya zama na matsa rubutun ne kawai. Akasin shi kuma wannan paragraph text ɗin, idan na ja wannan rubutun, wannan abin zuwa nan, zai shiga min da rubutun ne, ta yadda idan na zo na janyo ƙasan nan zan ga gaba ɗaya rubutuna da ke ciki. Yanzu misali in na ƙara jan shi zai ƙara buɗe shi, in kuma na ƙara tsuke shi sai ya rinka saukan min da rubutun, saboda rubutuna gaba ɗaya a haɗe ne suke a paragraph text kenan. To yanzu a CorelDraw kana da settings, wato canje-canje da gyare-gyare da za ka yi ma rubutunka guda biyun nan. Yanzu idan ka taɓa wannan ka zo text, za ka ga wa'innan wurin ba za ka iya danna su ba, waɗannan wajajen. Amma idan ka zo ka danna paragraph text kuma, za ka kuma ga su nan sun zo, za ka iya danna su, za ka iya taɓa su. To wannan settings kenan. Idan ka taɓa wannan kana da character formatting a nan wajen, zai fito maka da wani doka a nan. Wannan wurin ɗaya ne da abubuwan da ke nan wajajen. Yanzu kana da nan inda za ka iya canza ma wannan rubutun ɗinka font, style ɗin rubutun. Za ka iya zaɓen style, misali ka danna wannan, ko kuma ka zaɓa wani daban haka. Wannan duk misalai ne na yadda za ka canza font. Sannan kuma font ɗinka akwai normal, akwai italic, inda zai karkatar ma da rubutu. Sannan muna da bold, ya ƙara musu kauri. Duka wa'innan za ka iya tattaɓawa ka duba. Sai nan wurin ƙara mishi girma ko ragewa, sai nan wajen underlining, sai kuma nan wajen seta rubutun, ya zo rubutun ta tsakiya ne ko kuma ya zo ta gefe, ko kan muka yi justifying ɗin shi ya zama ya cike gefe da gefen gaba ɗaya. Gaba ɗaya wa'innan duk na yi misalan su sanda muka zo muna yin text a ToolBox. To sai abu na gaba, idan ka zo wannan text ɗin, za ga paragraph formatting, shi ma za ka iya taɓa shi, zai ƙara fito ma da wannan. Amma shi idan ka taɓa paragraph formatting ɗin shi na wannan ne, ba na wannan ba. Yanzu misali idan ka taɓa wannan, ka zo wannan wajen da yake cewa alignment, za ka ga kana da horizontal, kana da kuma vertical. Za ka iya center alignment ɗin shi, za ka iya zuwa kuma ka yi shi bottom, wato ya zama yanzu a cikin wannan box ɗin, ta yaya zai canza ma, zai ijiye maka abin. Yanzu idan ka bar shi a center, ya saita maka ko ina da ko ina a tsakiyar box ɗin kenan. Yanzu yana top ne, sai zama yana yi daga sama. Sai spacing, za ka iya zaɓen space ɗin da ya rarraba ma, kamar yadda idan kana da wannan, za ka iya zuwa shape tool ɗin nan, kai spacing ɗin shi haka, ko kai spacing ɗin shi haka. To shi ma wannan paragraph text ɗin, za ka iya amfani da shi ma shape tool ɗin kai wannan, za kuma kai amfani da settings ɗin da ke wannan wajen. Idan kuka lura, sanda nake jan wannan, values ɗin na canzawa a nan wajen. Sannan sanda na ƙara jan wannan, nambobin sun ƙara canzawa. To wannan wajen spacing kenan. Sai kuma muna da indent da kuma text direction. Change text direction ɗinka yana ce maka ne, idan ka zo kana rubutun, ta ina zai rubuta, ya rinka rubutun ta hagu ne yana zuwa dama, ko kuma ya rinka yi ta dama yana dawowa hagu. Wannan idan boko ne sai ka bar shi a left to right, in kuma na larabci ne sai ka danna right to left. Idan ka fara rubutun, zai rinka fara rubutun ne daga nan
zuwa nan. Ga wasu nan za ga character effect shine kai underlining din shi ko ka sa mai layi kila a ciki, single line ko guda biyu, za ka gani duk ga shi nan double line. Wannan misali ne shi ma za ka iya tattaɓawa a naka duka ka gani. Muna da character shift wanda shi ma duka za ka iya tattaɓawa. Wa'innan misalai ne da kowanne a cikinsu za ka iya zuwa ka danna. To yanzu ci gaba da misalanmu a nan, idan muka dawo wannan paragraph text ɗin, ka zo text ɗinka, kana da tab, shine wato ya matsar maka da rubutun farkon nan ya ɗan shigo gefe. Sannan kuma kana da column. Column shine ya raba maka rubutun. Ku kalla nan, wannan shine a matsayin rubutuna. Idan na danna 2 zai raba min rubutun. Idan kuma na ƙara danna 2 ɗin zai ƙara raba min rubutun. Kana danna OK, yanzu zai raba maka rubutunka guda 3. Amma ya shige saboda na canza wannan wajen, na canza shi right to left, yana left to right ne. Yanzu kun ga ya raba min rubutuna guda 3. Wannan shine column kenan. Sannan a ƙarƙashin shi kuma muna da bullet. Kamar yadda muke da nambobi, idan za ka yi rubutu ka sa number 1, namba ta 1, ta 2, ta 3, ta 4, to muna da bullet wanda maimakon number 1 ɗin nan sai ka rinka saka waɗannan symbols ɗin. Sai kawai ka danna OK ɗinka, yanzu kana da bullet ƙwaya ɗaya. Amma yanzu bari in cire wannan a column ɗinmu, bari mu dawo text, column, sai in mai da shi 1, sai in danna OK. To yanzu idan ka shigo kai za ka yi rubutu, kana danna enter zai ƙara baka wannan bullet ɗin. Amma bari in cire wannan paragraph text ɗin a center, bari in dawo da shi none ko left, duka za ka iya yi. Idan ka zo wannan wurin ka danna enter zai ƙara baka wannan bullet ɗin. Ina sa ran kuna ganin bullet ɗin. Sannan kuma idan ka zo text ɗin, kana da kuma drop cap. Drop cap yana sanya kalma ta farko ne ta zama ta yi girma sosai. Preview. Yanzu kun ga duk kalman farko a nan ta yi girma. Wannan shine drop cap. Ana amfani da wannan a jarida. Idan kana karanta jarida za ka ga pejin jaridan kalma ta farko ta yi girma sosai. To wannan drop cap kenan. To yanzu mun gama da abin da ya shafi paragraph formatting. Zan cire wayannan da ke gefen nan, sai ka danna wannan za su fita. Sai mu dawo kan wannan text ɗin. Shi kuma za ka iya danna edit text. Wannan rubutun da ke za ka iya gyara rubutunka a nan. Misali ka samu wannan ɗigo a ƙarshe, sai ka danna OK, ɗigo ɗin zai fito gashi nan. Sannan kuma muna da fit text to part. Wannan na yi misalin shi. Idan yanzu na ɗauko ko da wannan ne na riƙe na ja, sai ƙila in ƙara mishi girma ya kai haka. Wannan rubutun bari na ɗan ƙara mishi yawa. Misali in zo arrange, dan na break ɗin nan. Wannan na farkon sai in zo text ɗin nan, in zo fit text to part, in kawo shi wannan wajen ko in ja shi sama. Kun ga yanzu ya bi min zanen wannan abun. Ana amfani da shi yawanci wajen yin bajin makaranta. Da za mu zo misalai, za mu yi amfani da shi, za ku ga yadda ake amfani da shi. Bari na cire shi, ka zo arrange ka danna break, sai ka cire shi ɗin shi kaɗai. Yanzu wannan ɗin idan ka dawo text ka danna straighten text ɗin nan, zai buɗe maka rubutunka ya dawo a miƙe gaba ɗaya. Change case. Shi abin da change case yake yi shine zai canza maka rubutunka, ko da ya zo da manyan baki ko da ƙananun baki. Idan ka sa uppercase ɗin nan, kowanne zai zama ya zo da babban baki. Idan kuma ka zo change case ka saka title case, zai zama farkon kowanne ne zai zo da babban baki. Idan ka dawo text ka mai da shi lower case, to zai zama kowannen su zai zo da ƙananan baki. Idan ka zo text ɗin nan, za ka convert to paragraph text. Wannan text ɗinka, character text ɗin nan ko artistic text ɗin nan, idan ka danna wannan convert to paragraph text zai dawo kalan wannan. Sannan kuma idan ka dawo shi paragraph text ɗin ka mai da shi convert to artistic text, zai dawo normal rubutu. Wannan misalai kenan. Na jin za mu je window, mun gama da misalan rubutu, sai mu goge shi, kawai ka danna delete. Za mu je na window, color palette. Color palette waje ne da zai baka kalolin da za ka yi amfani da shi a CorelDraw. Yanzu nawa yana default CMYK, za ka iya danna wannan default RGB palette ɗin nan sai ƙara maka wani. Sannan za ka iya zuwa
color palette ɗin sai ka ƙara danna wani color ɗin zai ƙara maka wasu a nan. Haka iya zuwa ka danna duk wanda kake so zai fito maka da kalolinka. Wannan kenan. Za ka iya kama kalo ɗin a saman nan sai ka fito da shi haka, ko kuma ka sa shi a sama. Misali, za ka iya saka shi a saman waɗannan. Kun ga yanzu gashi nan na sa shi masa. Za ka ja ne kawai ka kai shi inda kake so. Za ka iya ƙara ɗauko wannan ka fito da shi sai ka kawo shi ƙasan nan. Gashi na anan. Duk inda kake so a CorelDraw za ka iya kai shi. Za ka iya kawai janyo shi ka bar shi a nan ɗin sai ka ringa amfani da shi. Idan ka zo kana danna ƙasan nan za ka ga sauran kalolin, ko kuma ka danna wannan aro ɗin za ka ga kalolin gabaki ɗaya. To amma ba na so, zan ciccire su. Zan janyo wannan shi ma sai in cire nan, ko kuma kawai in zo window ɗin ma gurin color palette ɗin sai in danna zai cire mun abin da ba na so ɗin. Sannan a window ɗin kuma muna da Docas. Me Docas yake yi? Docas yana baka option ne na wasu abubuwan da kake a nan. Idan ka danna properties zai fito maka da doka a nan gefen wanda za ka yi amfani da shi. Kun ga yanzu idan ka taɓa wannan zai gaya ma property wannan abin shine gashi na a nan outline. To zai gaya maka outline ɗin nan yana hairline ne, za kuma ka iya canza shi daga nan sai dawo 4. Za ka iya ƙara mishi girma daga nan, sannan za ka iya canza mishi kala daga nan wajen. Wannan yana auto apply. Idan ka cire auto apply ɗin sai ka danna apply kuma. Da abin da kai ba zai yi ba sai ka danna apply. Misali na canza mai kala, kuna gani bai yi. Amma idan ka zo sai ka danna apply tukunna zai yi. Amma idan ka kulle wannan kwaɗin yana auto apply kenan, ko me ka canza shi zai canzu. Za ka iya sa mishi duk abin da kake so daga wannan wajajen. To wannan kenan. Sannan kuma kana da wani a nan, za ka yana ce maka no fill, wato bai da kala a cikin nan. Za ka iya zuwa nan ka zaɓa uniform fill sai ka zaɓa color ɗin da kake so ka ba ma cikin, ko ka sa fountain shi ma ɗin sai ka zaɓa kalan yadda kake so ka ba shi kala, daga wannan zuwa misali wannan ko wannan. Duk wanda ka taɓa zai yi. Za ka iya zuwa wannan ka saka none sai cire maka outline ɗin, ko kuma ka dawo da outline ɗin misali sai ka ba shi kala duk wanda kake so. Wannan kenan. Ga sauran options ɗin nan duk za ka iya taɓawa. Number of sites 6 za ka ƙara shi. Wannan object kenan, object properties. Za ka iya zuwa window ka zo Docas ka ƙara ciro wani, misali object manager hints. Wannan hints ɗin yana gaya maka yadda za ka yi amfani da abubuwa ne a CorelDraw. Misali yanzu kana da moving, scaling and stretching object. Ya ce to move the object, click and drag it, holding down control if you want to constrain the movement of the object to the horizontal or vertical axis. Wato yana gaya ma ne idan yanzu kana so ka yi moving wannan ka matsar da shi kenan, to za ka iya taɓa tsakiyar nan ka dawo da shi, ko kuma in kana so ka rarrage shi za ka iya yi mishi duk wannan abubuwan. Wato wannan misali ne da muka yi tun a baya. To wannan hint kenan. In kana so sai ka zo window sai ka zo doka sai ka taɓa shi, in ba ka so kuma sai ka cire shi a wajen a doka ɗin kenan. Sannan ga wasu kuma muna da artistic text, blend, contour, extrude, envelope. Wannan idan ka danna shi zai ƙara fito ma da shi, shine dai wannan contour ɗin da kake da shi a nan wajen. Waɗannan abubuwan ne su ne a nan. Shi ma da ka yi sai ka danna apply ɗinka. Ga sauran nan za ka iya taɓawa. Kana da shaping wanda za ka yi, misali bari na duplicating wannan. Idan ka taɓa wannan kana da wa'innan options ɗin, grouping da welding da kuma intersecting da simplifying, wanda har a arrange ma akwai su. Shine kake da group ɗinka, ko ka zo shaping kana da su a nan. To yanzu kun ga ma shaping ɗin nan a nan, kamar yadda kake da alignment. Idan ka danna alignment, align and distribute ɗin nan za ka iya taɓa shi a nan. To haka shi ma yanda yake a window Docas ka sa shaping, to a arrange ɗin nan ma kana zuwa shaping za ka ga gashi nan ya fito, kana taɓawa zai fita gaba ɗaya. To yanzu abubuwan da ka buɗe
sai za ka iya zuwa wannan star ɗin duk ka cire su gaba ɗaya a doka kenan. To a ƙarƙashin window muna da toolbars. Wannan na yi bayanin shi ma a bidiyon mu na farko, wanda idan ka cire wannan ka cire menu bar ɗinka inda kake zuwa ka ga text, ka ga file, ka ga komai da komai ka cire. Har nake cewa a bidiyon idan ka zo ya zama ka cire babu, in za ka dawo da shi sai ka zo ɓangare irin haka sai ka yi right clicking, za ka ga menu bar sai ka taɓa shi, wanda ka cire zai fita. Sannan idan ka zo window ɗin a toolbars ɗin za ka iya cire toolbox ɗinka, shi ma gashi nan ya fita. Sai ka dawo window ɗin sai ka zo toolbars sai ka danna toolbox, gashi nan ya fito. Shine iri ɗaya ne, ka zo gefen nan ka yi right clicking komai za ka gan shi. Za ka iya cire standard bar ko status bar, kowanne za ka iya cirewa. Sai close shine ka rufe wannan aikin da kake yi. Sai close all kuma duk wani aiki da ka bude a CorelDraw zai cire ma shi. Sannan kuma a ƙasan nan za ka ga sunan file ɗin da kake amfani da shi. Yanzu muna amfani da menu bar sai ke nuna mana, sannan ga sunan nan a sama. Don din na yi bayanin shi a bidiyon mu na biyu, ina jin ko na farko. Ajin ƙarshen menu bar ɗin mu kenan. Sannan za mu shiga yin misalai, wanda ne sa faɗa cewa idan mun gama toolbox mun gama menu bar za mu shiga misalan. Yanzu insha Allah za mu haɗu a bidiyo, za mu shiga irin yin bajan makaranta, form na makaranta, katin aure, flyer na sana'a, da kuma bana shi ma wanda ake sawa a gaban shago, da irin zane dai daban-daban, da irin su logo. Insha Allah duka za mu zo, za ku bibiye mu za ku sama. Wanda bai cikin group ɗinmu na Facebook, akwai link ɗin a ƙasan wannan bidiyon na YouTube ɗinmu, sai ya duba sai ya joinin. Sannan kuma muna da group na WhatsApp, wanda shi ma duk mai tambaya zai iya yi ta nan, za mu ba shi ansa insha Allah. Ina sa ran kuna ganewa. Wanda ke da tambaya ko wanda ke neman ƙarin bayani, muna nan sai mana magana insha Allah za mu mai reply. Sannan kuma muna sa ran akwai mabuƙata wannan bayani ko wannan bidiyoyin, muna sa ran za ku nuna musu ko ku gayyato su ta yadda su ma za su zo su amfana da wa'innan abubuwan. Sai an jima insha Allah.